Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo mu a wannan channel namu mai albarka Zumus One TV. Dan uwa idan yau ka fara ziyartar wannan channel din, ina roƙonka da ka duba kasan bidiyon nan akwai wani jan rubutu da alamar subscribe. Dan uwa ka taimaka ka danna. Ko kuma daman dan uwa ka dade kana bibiyan channel din amma ka manta baka danna wannan yar alamar ba. To yau na tunatar da kai dan uwa. Taimaka kafin ci gaba da magana, je ka danna ka dawo. Masha Allah, na gode da gadon wannan subscribe din. Yau na zo mana da wani magana ne akan wani aya alqur'ani da daya zan karanta mana shi sai mu ji me manzo Allah yayi ta gaya akan wannan ayan. Ya kawo mana ita da falololi sosai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan babu kaman shi a cikin alqur'ani. Babu kaman shi. Wani aya ne guda ɗaya a cikin suratul baqara, ayatul kursi. Na san da naga haka ayatul kursi kowa zai ji cewa ai ya san ayan. To amma zan karanto mana shi saboda na san akwai wanda zai kalla wannan bidiyon amma bai iya karanta ayan ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ga yanda ake karanta aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake karanta wannan aya bayan sallolin shi na farilla guda biyar babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa, sai dai in bai mutu bane ba zai shiga aljanna ba. Ka'ida ne mun sani ga baki ɗayan mu ba a shiga aljanna da rai sai an mutu kafin a wuce a tafi aljanna. To kai kuma kana karanta wannan ayoyi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ayan nake son cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da zai hana ka shiga aljanna sai dai in ba za ka mutu ba. To mutuwa dole ne, kenan kaman dole sai ka shiga aljanna. Allah ya ba mu ikon karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo kwanciya bacci bayan ya gama azkar nashi da ake na shafe jiki lokacin da ya kwanta haka zai karanta wannan ayan kafa daya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan ayan lokacin da ya kwanta, mala'ika za a aiko mishi daga sama ya zo ya tsaya a kwana akan shi yana mishi gadi. To wannan gadin da yake mishi, mala'ika yana gadin ka, ai kenan babu abin da ya sai cutar da kai, mutum dan adam ko aljani, babu wanda ya sai cutar da kai insha Allah da izinin Allah, tunda dai ga mala'ika akan ka yana gadin ka, wa yake maganan aljani kuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'an ayan nan gaba ɗaya da safiya cikin azkar nashi na safiya, to Allah zai kare shi daga sharrin mutum da aljan har zuwa ya yammatu. Duk wanda ya karanta shi da yamma kuma Allah zai kare shi daga sharrin mutum da aljan har zuwa ya wayi gari. To insha Allah dan uwa kenan dai karanta wannan ayan ta ne. In ka rike wannan ayan da ka karanta ta da safi an kare ka zuwa yamma, in ka karanta ta da yamma an kare ka zuwa safiya. To in ka karanta shi da daddare, mala'ika yayi gadin ka. In ka karanta shi bayan sallolin ka guda biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace sai ka shiga aljanna. In dai zaka mutu to sai ka shiga aljanna. An kare ka da wuni daya, da daddare zaka yi bacci ka karanta, an aiko mala'ika yayi gadin ka. Dan uwa yar uwa me yafi wannan dadi? Babu abin da ni dai na sani wanda yafi shi dadi. A duniya an kare ni, a lahira an sani aljanna. Wallahi ban san wanda yafi shi, wani kan ban san kai ko ke ko kun sani ba, ni kan ban sani ba. A kare ni a duniya a sani aljanna? A'a, ni dai ban san wanda yafi shi ba. Dan uwa yar uwa mu taimaka mu rike wannan aya mai albarka. Akwai wasu falaloli a jikin wannan aya, ba zan iya kawo mana bane a bidiyon nan kai tsaye, amma wani su lokaci inda kana bibiyan wannan channel din insha Allah duka zaka ji sauran waɗannan bayani akan ayar nan. Dan akwai shirin da muka tanadar muku kamar yadda na gaya muku a bidiyo na sama. To insha Allah in kana bibiyan wannan channel mai albarka, irin waɗannan abubuwan duk za su zo a cikin wannan shirye-shiryen. Sannan kuma akwai wani shiri da ni ma zan dinga gabatar mana, na ce wancan ba ni zan gabatar ba, ni wannan shirin zan gabatar ne akan yara ƙanana, yanda mace za ta kula da yaron ta jinjiri ko kuma yaro karami da ya dan fara wayo, irin addu'o'in da ake wa yara da yanda ake kula da su, kare su daga sharrin shedan, sharrin aljani, iska. Mun sani yana yawan taɓa yara, to za mu dinga kawo irin addu'o'in da manzo Allah ya ce a dinga yi ana shafa wa yara ko a dinga tofa musu a ruwa suna sha, da kuma yan lokacin da ya kamata a kwantar da yaro da inda ya kamata a kwantar da shi, duk za mu dinga kawo. Wannan shirin ne zan gabatar mana insha Allah, kuma wannan shine zai ga kowanne zuwa, domin shi
za mu gabatar kamar yadda muke gabatar muku, amma wancan shiri na saman babban shiri ne, dan shi gaskiya mun siya kayan aiki, kar ku ce haka bidiyon zai ci gaba da zuwa muku, ku yi hakuri. Na san wannan bidiyon kawai kuna kallon shi ne, mu ma kawai mun hau yin bidiyoyin ne saboda kawai kar mu bar channel din haka ba bidiyo, amma insha Allah wancan channel din za ku ji muryan ba kamar yadda kuke ji haka ba, kuma za ku ga hoton ba kamar yadda kuke gani haka ba. Za a inganta komai kafin ku ji shi. Kai dai kai ga sake dan uwa a fara shirye-shiryen nan ba kai subscribe, ka taimaka ka yi subscribe, domin na tabbatar in dai kai musulmi ne lalle kana da bukatar wancan shiri. Allah ya ba mu ikon saurara, ya ba mu ikon yin aiki da shi, mu kuma Allah ya ba mu ikon kawo muku yadda muka ce kuskuren da za mu dinga yi a cikin shirin Allah ya yafe mana, Allah ya rage mana yawan kuskuren. Kuma akwai number mu a kasan description ga mai neman ƙarin bayani, sannan akwai link na website namu, za ku bibiye mu ta zoomus.com.ng.